Mahmoud MG on the beat. So hasabibi ne shi ke ka da maza kwance, da ganin ki na kamu da san ki ni ma ban ga dalili ba. Na shiga ɗakin soji na yi bacci ban farka ba, na yi mafarkin so haka ke na gani ban manta ba. Mun fita yawon shakatawa da ke ba wai ne ba, ke ɗin tauce ai idan ba ke ba za ne ba. Tsaya mana 'yan mata wurin ki na zo ni mu tattauna, tun daga nesa na ganki kyanki ya doso fuskana. A zuciya na yanke kece zan yi wa ginin kauna, ke zaririta dan baki kama da kunama ba. Na kamu da ciwo ne na so kuma ba zan warke ba, idan ba auren ke ba bai zama dole na aura ba. Idan kuma za mu yi so mu yi shi ya zamba mu kware ba, Allah masani ne shi ne ya sanya min sanke. Nin dai ba ke ba wata ya da nake kauna, bukata ta yanzu shine ki dan ji kalamina. Muradin ruhina kice ni zaki wa kauna, zo mana baby na da ke zami aure bauta. Sanda nake miki ne yasa ba na gane kaina, na yi bayani dan ki so niki bani faran kauna. Ke ce zabina sanan kuma zabin dangina, ke ce ni a san ki ba zai wani daina ba. Ni komai zana iya domin ki gamsi na san ki, ko nawa zana biya a ce in ba da sadakin ki. Kalli kyawun fuskar ki ya haɗe da kyawun surar ki, mai dogon hanci ce fari da tsayi ba ta kasa ba. So mahaɗin ƙauna gare ki na bayyana siffata, san ki nake maula ta so ki taho ki min kyauta. Ba na juyawa a so ko da zan yi bauta, idan so sirri ne ni na wasan ban boye ba. So hasabibi ne da ke sa wasu susuce, da shi in babu ruwa wataran zai lalace. Zakin so ya fi zuma amma fa'idan kayo dace, nishaɗi za ka ta yi ai bakin ciki bai zo gumba.